Assalamu alaikum jama'a. Mun san da yawa daga cikin ku za su so sanin asalin abin da ya faru da Facebook da Instagram da WhatsApp har ya kasance ba sa bisa intanet a halin yanzu. To kada ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. In kun shirya mu je zuwa. To shi asalin abin da ya faru da Facebook sun samu takaddama ne da gwamnatin America akan maganar abin da ake cewa privacy policy na Facebook da kuma magana akan hateful speech wanda ake cewa hate speech, wanda ƙasa America ta yi iya ƙoƙarin ta ganin ta tilastawa Mark Zuckerberg, shugaban kamfanin Facebook, ya yi amfani da damar da ke gare shi na kasancewa shi shugaban kamfanin wajen fidda dukkanin wasu kalamai masu nuna ɓatanci ko masu nuna ƙyamar juna ko masu nuna wariyar launin fata daga cikin Facebook gaba ɗaya, wanda shi kuma ya taƙarƙare cewa ai yanzu haka babu wata doka a America wadda ta sa wannan abin ya zama tilasci ko ta haramta hate speech da sauransu. Shine makasudin abin da ya hana shi cire su daga manhajar shi. To sanadiyar wannan tuhumar da ake mai a yau a Senate shine abin da ya sa manhajojin shi gaba ɗaya sauke su, amma an jima kaɗan zai mai